Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. A shirinmu da ya gabata idan ba ku manta ba, mun kwana ne inda muka ga Umar yake tambayar Zira bayan ta fito daga gidansu tana ta kuka. Umar ya tambayi Zira ya ce mata wani abu ya faru ne, sannan ta girgiza kai bata dai ta ce masa komai ba. Umar ya ƙara tambayar ta, me yake damun ki ne? Zira ta ce babana ne. Umar ya ce ya faɗa miki wata baƙar magana ne? Ko ta ƙara girgiza kai ta ce a'a. Sai Umar ya ce me ya faru? Ina so ki min bayani. Zira ta tsaya ta ce babana. Kawai dai ta yi shiru. Sai Umar ya ce kinga shikenan mu je, yanzu zan je na yi wa mahaifinki bayani. Ya juya ya tafi. Sai Zira ta ce a'a dakata. Umar ya ce mata me ya faru? Ta ce ba yanzu ba wannan lokacin ba ne ya dace. Umar dai bai ce komai ba, ya riƙe ta ya ce to shikenan. Suka je suka hau mota suka tafi. Suna cikin tafiya a cikin mota, Zira ta yi shiru. Sai Umar ya kalle ta ya ce ba ni labarin abin da ya faru mana. Zira dai har a yanzu dai kuka take, bata daina kukan da take ba. Umar ya ce ko mahaifinki ya faɗa miki wani abu mara daɗi ne? Zira ta ce ba haka bane ba, zan ma bayani amma ka jira mana sai mun je gida. Umar ya ce to shikenan. Sabaha ta fito daga gurin siyayya tana ta ciye-ciye. Sai ta zo ta ɗauke kenta za ta tafi, sai ta hango wata mace mai ciki tana tafiya. Ta ce a'a ke ce? Ta ce bara na ƙarasa gurinta. Sabaha ta tura kekenta ta tafi wajen matan nan. A hankali matan nan tana tafiya, ta ɗebo wasu kaya da ta yi siyayya a cikin leda. Sabaha ta zo wajen ta sunkuyar da kanta ta ce don Allah a taimaka min da abin da zan ci. Matan nan ta ce haba mutane yanzu kowa ya kuma mabaraci. Kawai ta ɗauko kuɗi ta bata. Sai ta ce ba bara nake ba. Kawai ta ɗago fuskarta. Matan nan dai ta ƙara sunkuyar da kanta ta duba ta tabbatar ita ce ko ba ita ba ce. Ta ce ke ce? Ta ce ni ce. Ce Sabaha na yi kewarki. Ta rungume ta tana ta mamaki. Ta ce ya aka haka Sabaha? Na nemi ki sosai amma ban same ki ba. Tun lokacin da muka rabu ba mu ƙara haɗuwa ba. Ina kika shiga ne Sabaha? Ta ce karki damu ƙawata, yanzu dai ai gashi nan na dawo. Ta ce na ganki da juna biyu, kin yi aure ne? Sai ta ce wannan ma na biyu ne, ina da wani ɗan mai shekara 4. Sai ta ce kai amma gaskiya na taya ki murna sosai. Ta ce kawo kayan nan na taya ki. Ta ba ta sauran kayan ta zuba a kwandon kekenta. Ta ce yanzu dai za mu je gidana mu zauna ki ci abinci sannan ki bani labari. Ta ce to shikenan mu je. Umar da Zira sun dawo cikin gida, sun shigo cikin ɗaki. Sai Zira ta ce ina so zan shiga ban ɗaki. Umar ya ce to shikenan sai kin fito. Bayan ta shiga, Umar shi kuma ya zauna akan gefen gado yana cewa insha Allah komai zai wuce nan ba da jimawa ba. Zira ta shiga cikin banɗaki tana ta kuka, ta kalli fuskarta a madubi. Sannan ta juyo ta kama tunanin lokacin da mahaifinta yake cewa antinta Zira bata taɓa min ƙarya ba kuma na yarda da ita, tana matuƙar saka ni cikin alfahari. Zira ta dawo daga cikin tunaninta tana ta kuka, ta sunkuyar da kanta tana wanke fuskarta. Tana cikin wanke fuskarta shi kuma Umar yana zaune. Sai ga kiran waya ya shigo cikin wayar Zira. Umar ya ɗauko ya ƙwanƙwasa ƙofar banɗakin da Zira take ciki. Zira ta ce mai wani abu ne ya faru? Ya ce a'a ana kiran wayarki. Tana karɓa sai ta ga anti Shukuran ce, sannan ta koma cikin banɗakin ta kulle. Ta ce hello anti, ina wuni? Ta ce lafiya ƙalau 'yata, ya kike?
ta ce ina nan lafiya. Anti Shukran ta ce kina ina ne Zira? Ta ce ina gidan da nake aiki. Ta ce wani abu ne ya faru? Ta ce kin ga yata ina so ne mai magana da ke. Zira ta zabura ta ce ina babana? Babana yana lafiya. Ta ce kin ga yata kwantar da hankalinki, babanki yana cikin ƙoshin lafiya, yanzu haka ma ba mu jima da rabuwa da shi ba. Ta ce Zira dama ina so na miki bayani ne akan wani wanda na ga ya dace ku haɗu da shi, ko za ku daidaita domin ku yi aure da shi. Maƙocinmu ne, sunan shi Jamil. Zira ta ɗauko kanta cikin mamaki, gaban ta ya faɗi. Ta ce Zira kina ji na? Ta ce ina jin ki antina. Ta ce idan ba za ki damu ba zan so a ce ku haɗu da shi nan kusa. Sai Zira ta ce anti amma ya kamata mu bar maganan nan, mu bari har sai na zo gida sai mu tattauna a kai. Ta ce to shikenan ba matsala yata, na bar ki lafiya. Umar ya ji shiru ya zo ɗan ƙwaƙwasa ƙofar banɗakin da Zira take. Ta ce me ya faru? Sai ya ce kina lafiya? Ta ce lafiya ta ƙalau. Ya ce na ji shiru ne har yanzu baki fito ba, shi yasa. Ta ce a karka damu, lafiya ta ƙalau. Ya ce to shikenan. Zira ta koma ta tsaya tana mamaki. Ta ce me yake shirin faruwa da ni haka? Zira ta fito daga cikin banɗaki. Sai ta tsaya tana saka wayarta a cikin jakarta. Umar ya ce mata me ya faru? Ta ce zan je gida ne yanzu. Umar ya ce a'a ba za ki je ba. Ta ce amma abin yana da muhimmanci. Umar ya ce ina nufin bai dace ki je a wannan lokacin ba, ya kamata ki bari ki dan samu daidaito tukunna. Ina nufin ya kamata ki dan samu hutu kafin ki tafi. Zira ta ce to shikenan ba matsala, zan zauna. Saba tana zaune a cikin ofishinta tana kallon hotunan wasu gidaje. Ta ce kai amma gaskiya sun yi kyau sosai, sai dai sun yi tsada da yawa. Sai ga wannan mutumin nan ya ƙara dawowa a karo na uku, ya tsaya a bakin ofishin Mehtab yana kallon Saba a zaune a cikin ofishi. Wannan karan amma ba shi kaɗai ya dawo ba, su uku suka dawo a cikin mota. Umar da shi da Zira sun fito cikin baranda domin su sha iska. Bayan sun zauna, Zira take cewa gaskiya gurin nan ya kyau sosai. Umar ya ce haka ne, za ma ki fi ganin kyansa bayan a ce komai ya wuce hankalinki ya kwanta. Sai ga Nihat nan da shi da Aisha sun taho cikin farin ciki riƙe da juna. Suka yi wasu Umar sallama. Umar ya ce sannunku, daga ina haka? Sai Aisha ta ce za mu je asibiti ne domin a gwada lafiyanmu. Sai Zira ta kalli Aisha ta ce Aisha wani abin ne ya faru? Ta ce a kwantar da hankalin ki rabin raina, ba abin da ya faru, kawai dai ya dace mu je a gwada lafiyanmu ne a asibiti shi yasa. Tana cikin magana sai ga kiran waya nan ya shigo cikin wayar Umar. Ya ce musu minti ɗaya bara na je na ɗaga waya. Ko za ku iya tunawa da wannan fuskar? Wannan takurarren mutumin ne ya dawo again da wajen Saba da shi da yaransa guda biyu. Ɗaya daga cikin yaran nasa ya ce mai gida yanzu nan fa ya kamata mu je. Sai ce ka dakata mana, kai baka da hankali, ya kamata ka dinga yin komai da lissafi. Sannan ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya zo zai fita kawai shi ya ga Saba ta hango shi. Kawai sai ya ce musu mu je, ja mota mu je. Kawai Saba ta ce a'a wannan diyar da aka yana da alaƙa da shi da Mehtab, amma dai bara na kira ta ƙara ɗauko waya. Ta kira Mehtab amma wayar Mehtab shiru ba ta shiga. Saba ta ce me yake faruwa? Sannan ta ajiye waya. Umar yana cikin ofishinsa da ke gidansa yana ɗaga waya, suna waya da shi da likita.
sai Umar ya ce, likita na ga kiranka ɗazu ban ɗaga ba, amma wani abu ne ya faru? Sai likita ya ce, na kira ka ne mai magana akan ƙanwarka. Sai gaban Umar ya faɗi ya ce mai, likita me ya faru? Allah ya sa dai lafiya ce, ka kwantar da hankalinka. Dama na kira ka ne ma bayani akan cewa matsalar da take damun ƙanwarka yanzu komai ya wuce. Yanzu za ku iya zuwa ko ina tare da ita, ba wani abu da zai ƙara ɗaga mata hankali ciwon ta ya tashi. Umar ya farin ciki sosai ya ce, na gode likita. Sai ga Zira nan ta shigo cikin ofishin da yake yana waya. Sai ta ce, Umar me ya faru, lafiya? Umar cikin farin ciki ya ce wa Zira, Aishe ta warke, ciwon da yake damunta gaba ɗaya ya tafi. Sannan ya ce wa likitan, zan zo in an jima. Sai an jima, sai nan ya ajiye wayar. Zira ta yi farin ciki ta ce, mun gode Allah, mun gode Allah, yanzu gashi nan komai ya zo ƙarshe. Umar ya ce, na gode miki sosai Zira. Zira ta kalli idon Umar cikin mamaki, da ta ga yana mata godiya, ta san abu ne wanda shi Umar bai saba ba. Umar ya ci gaba da magana ya ce, na gode sosai, ba zan taɓa manta da irin sadaukarwar da kika yi ba. Ta ce, haba, Aishe ni ma 'yar uwata ce, mutuniyar kirki ce. Ya ce, amma duk da haka ke ce silar kawo ta har zuwa wannan lokacin a raye. Sai ta ce, ba ni ba ne, wannan gaba ɗaya ikon Allah ne, haka Allah ya ƙaddara. Sai Umar ya dafa kafaɗar Zira, ya shiru yana ɗan sunkuyar da kansa. Ba mu san dai me yake nufi zai mata ba. Kawai sai Zira ta ɗan zabura ta ce, na manta ka ce za a kawo maka kofin shayi ko? Sannan ta fita da gudu. Umar ya tsaya yana murmushi. Saba tana zaune a cikin ofishinta tana cewa wannan yayi. Kawai sai ta ji an ce tabbas wannan yayi. Tana ɗago kanta ta ga wannan mutumin da shi da basakaran gardawa guda biyu a bayansa. Sun shigo ciki su biyu, ɗaya kuma ya tsaya a waje. Sai ta ce, kai wai kai har yanzu ba za ka daina takura min ba, me kake nema a gurina? Mutumin nan ya ce, kuɗi na nake nema. Ta ce, kuɗi kuma? Wane irin kuɗi? Ta ce, kuɗin da na ba wa mai hitab aro. Ta ce, to ani ko ban san da wannan magana ba gaba ɗaya, ko bata faɗa min ba. Ya ce, ni ban san da wannan ba. Ta baki a nan wajen kina mata aiki, saboda haka kin san komai akan wannan al'amari. Saba ta ce, nawa ne kuɗin naka? Ya ce, lire 100,000. Saba ta ce, 100,000? Ta ce, Allah, ya zan yi, me ta biya zaki min haka? Kawai mutumin ya matso kusa da Saba ya ce mata, ba ruwana da koma me yake faruwa, amma zan dawo gobe. In kuwa na dawo gobe, ko ki kawo min mai hitab ko kuma ki kawo min kuɗina, ko kuma na ɗau dukkanin matakin da ya dace a kanki. Sannan ya juya ya ce wa yaran nasa, mu tafi. Sun fita, ita kuma Saba ta ɗauko waya ta ƙara kiran waya mai hitab, amma waya shiru ba ta shiga. Saba ta sunkuyar da kanta cikin tausayi kamar ta kuka. Ta ce, mai hitab ya za ki min haka? To jama'a, wannan shine ƙarshen shirinmu na wannan sati, ko kuma na ce na wannan rana. Kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da sabon mun ɗora. Mun gode.